malamina na farko da na biyu shine mahaifiyata da mahaifina. Allahu akbar. Duk wani wanda ya koya mun addini bayan su ne. Na'am. Don mun tashi a gida aka fara karantar da mu addini. Amin ya hayyu ya qayyum. Karatu tun daga qul huwa, falaki, nasi zuwa alam tara zuwa sabbi a gaban mahaifiya na koya. Wannan kuma tun mutum bai ma san menene Qur'anin ba. Mahaifi na Allah ya ji kansa shi ya fara koya min qawaidi da ahlari. A bakinsa na koyi wannan. A bangaren qawaidi wajen la ilaha ma'anan la khaliqu ba mahalici sai Allah wala raziqu ba mai arzuta sai Allah, wannan mahaifiyata ta koya mini. Allahu akbar. Kuma da ka ake yi muke haddace a lokacin ba a ma ba mu littafin mu rike. Lokacin da na kai shekara 4 na fara tafiya makaranta, gabanin na je boko an kai ni wajen wani malami sunansa Malam Isiyaka. Yana hanyar wata anguwa a Gombe, sunan anguwar Gabuka. Allah ta'ala ya ji kansa, ya rasu alaramma ne. Shine malami na farko da na bar gida na je gabansa karatu. Bayan shi malami na biyu akwai wani aramma da yake babarbare ne, na shahara da shi a Gombe. Duk wanda ya sanni ya san malami na ne a haddan Qur'ani, sunansa alaramma Sale. Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. Shi ya fara karantar da ni haddan Qur'ani mai zurfa, kuma mai zurfi yakan yaba mu. Ya ce tun da ka shigo tsangaya ba a taba zuwa aka wuce ka ba, sannan babu wanda ya shigo tsangaya da shekara ɗaya baka wuce shi ba. So duk wanda ya sanni da Malam Sani, Allah ya ji kansa, saboda amana ta ilimi ko a Ramadan ɗin nan sanda na ce a ji a binciki iyalansu a wani hali suke ciki, saboda haka suka koya mana. Dan na san na tashi a gabansa tun a late 70s zai ce a je a binciki malamin da ya karantar da shi yana can wajen na faɗa waje kaza a binciki iyalansa ya suke ciki. So ya karantar da ni Qur'ani, na yi karatu gaba gare shi, kuma shi ya fara koya min lakani na kundi, su sanu uka falatansa, su inna fatahana laka, su la haula, su summun bukumum, su wa jama'anahum jam'a. Allah ta'ala ya gafarta masa. Bayan shi akwai wani Malam Umar Suleiman, iya layin gidan sarkin Fantami, yana raye shi. Wajensa na koma na ci gaba da karatun Ashmawi da Iziya. Yana tare da mahaifina matuƙa da gaske, so nakan je ɗan ɗakinsa yana nan a gefen zaure, a nan muke karatu. So waɗannan su ne na fara karatu. Bayan nan a Gombe akwai Sheikh Muhammad Adamu da Koro, limami ne na Federal Teaching Hospital na Gombe. Yayana ne da mahaifiyarsa da babana wa da kanwa ne, mamarsa kanwar babana ne. To ya karantar da ni littafin balaga. Na yi karatun nahawu sanawiyya na farko da na biyu a wurinsa. Na yi karatun wani bangare na bulugul maram a wurinsa. So yana daga cikin da suka karantar da ni, kuma dan uwa ne na jini, kuma wana ne. Na tashi na ganshi a cikin gidanmu yana shiga ɗakin mahaifiyata ya fita kamar yadda nake shiga. Har yanzu yana nan yana limanci, shi ma ya karantar da ni. Bayan shi akwai malami na luga da ya rasu, Dr. Muhammad Ibrahim Alqadi, waɗanda suka yi karanta Arabic language shekara 25 a jami'a sun san shi. Ya karantar a Gamborun Gala Arabic Village. Yana dawowa ya yi tafsirin Ramadan a can, zai dawo Gombe, hatsari ya rasu. So na yi karatun bangare mai tsawo na Alfiyatu bin Malik a wurinsa. Yana cikin malaman da na sani suka fi kowa tawali'u a duniya. Yana zuwa wuri na koyan kwamfuta. Idan ya zo zai koyi kwamfuta daga kwanan anguwar mu yake kwabe takalman sai riko su a hannu, ya zo koyan kwamfuta. Saboda wai ilimin kwamfuta yake girmamawa. To waɗanda suka ilimin Qur'ani kwamfuta, wannan ya za su yi na Qur'ani ko hadisi. Akwai Sheikh Saleh Sadauki, wanda na yi maganar rasuwarsa a nan lokacin muna Shama'il. Malami na yana cikin waɗanda kuma na san Allah ta'ala musu baiwa da ƙarfin hadda a karatu. Yana da ƙarfin hadda. A gidansa na yi karatun ɓangaren iziya mai yawa, na yi risala, na yi askari, na yi ɓangare mai yawa na muktasar, na yi shu'ara'ul jahiliya, sannan na yi muqamatul harir. In dai luga ne da fikihu, to gaskiyar magana a dai tashi na a Gombe aka same shi sai dai a ce subhanaka allahumma wa bihamdika. Na lura. Wani lokaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya same ni, ya ce ai malamin ka tare muka yi karatu da shi. Na cewa ya ce Malam Sale, ko ka ɗauka ban san malamin ka bane. Ya ce to ai mu muka karantar da kai, sosai muka yi raha dai da shi. Zai ce to ai Malam Sale Sadauki wansu ne a tsangaya suna haddan Qur'ani a makaranta. So da shi ɗalibi ne, amma a cikin yayunsu ne suna gabansu. Lokacin da ya rasu na gidan suka ce Sheikh Dahiru ya turo ta'aziyya, jiya mota ta bannan wurin ya turo wakilai a zo a yi ta'aziyya. So na yi karatu a gabansa. Lokacin da nake karatu, ɗansa abokina ne, tare muka tashi. Shi kuma sunansa Sheikh Ibrahim Sale Sadauki, yana raye.
in na zo gaban malam bai nan ko yana da uzuri to sai in je gaban dan nasa abokina yana gabana a fikihu to sai ya kara mun ko risala ko askari saboda ni haka nake ko aboki nake da shi in ya karanta abun da ban karanta ba to bana barin ka in na je wajen malam aka ce malam bai fito ba iya da uzuri sai in je wajen sance to yau da kai za mu yi a to ai malam ne in ce kai ma malam ne tunda ka wuce ni anan sai mun yi so shi tare muka tashi da shi tare ma da cewa na girme shi amma dai tare muka tashi so waɗannan kaɗai kuma akwai waɗanda aminai na ne mun tashi tare wasu tun daga tsangaya wasu primary irin su Sheikh Tahir Ino Ibrahim imam na jami'a Sheikh Abdurrahman Mai Gona Malam Muhammad Aliyu Sheikh Sale Ibrahim Sale Sadauki duka waɗannan abokanai ne aminai tare muka yi karatu amma a cikin su duk wanda ya karanta wani bangare da ban karanta ba ina koya a wurinsa ni ko ɗana ne ya iya karatu in dai ban iya wurin ba to sai na koya ina da yadda ina alfahari da tana junior secondary school akwai abin da ban iya ba ta koya mini kuma wallahi na koya Allahu akbar akan rayuwa ba wai addini ba amma ta ce mun an koya musu kaza sai na ga abin ban gane ba sai na ce mata zo mu yi karatu ta ce tana jin yawan ce ci abinci ki goshi ki zo mu yi kuma ta ci ta goshi ta zo kuma ta koya mun kuma na koya Allahu akbar so wannan yana daga ciki a 80s an yi hutu mahaifina ya kai ni Kaduna wajen Sheikh Abubakar Muhammad Jumi Allah ya masa rahama na zauna a majalisinsa wajen wata 2 ina karatu an taba kai ni Maiduguri na zauna karatu na yi karatu wurin mutane da yawa daga cikin wanda suka shahara akwai Sheikh Abba Aji na je majalisinsa na yi karatu yana daga cikin malamai na da zan iya kiransu a yanzu na je Misira wani lokaci na zauna na wasu lokuta na yi karatu gaban Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi a lokacin shine Sheikhul Azhar gaba daya shine mufti na kasar Misira gaba daya wanda babban malami ne yana cikin malaman da ni dai a Qur'ani a duniya in aka ce na irga waɗanda suka bi kowa sanin Qur'ani a duniya wanda ido na gani yana cikin as-sabiquna al-awwaluna waɗanda dai ido na ya gansu so nayi karatun Qur'ani misali a gabansa nayi karatun tafsirin Qur'ani da aqida gaban Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman bin Jibrin shekara 11 da suka wuce a garin Riyadh na je na zauna wurin sa na yi karatu na ji na gaya muku wannan bai wuce sati 2 ba na yi karatun Sahih Muslim a gaban Sheikh Abdul Musin bin Abbad shine muhaddithul Madina na dauki shekara 1 da yan kai ina majalisin sa ina karatun Sahih Muslim na yi karatu gaban Sheikh Abdurrahman Suddai Limamin Harami yana karantar da Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad na zauna a majalisinsa a duk sati ina koyon karatun saboda shekara 1 ina karatu gaba gare shi ɗansa Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Musin bin Abbad professor